aboki nagari, nagari, nagari. Ya aboki nagari aga albari mi nagari, kumtan tan ya aboki karda mu pata hadari. Daga sabata aboki za aga boka jigari, agari ne nagari. Ka Allah farko ya azamani wanda shine na rike kullun ya zama mini madadi wata waka zai yi wa abokai na shine sanadi wanda ba sa hidiri rakito kara salati wanda shine na rika zamfur a cikin dukan namari ka haka da yaya ne da rike su yake kushe hadari da sahabu ai na gari dai sallama ga abokai masu mu'amala da mutunci wannan da sintiri tuta kunya kana gani da karamci wa zai rike ni abokai mini magani na kadaici wanda za mu yi furci wanda in ya gani a hanyar ba daidai ba zai mini gyara kuma in ya gani akan daidai haka zai daɗa mini dura wanda zai zamo sitira a garin hassan da na yi zirara ya zamo abokin kira wanda zai rike ni amana duk sanani yana a jikina kuma rahala da wadata ko da rashi ya yarda mu zauna ko da a bayan raina zai rike sirrika da amana da wakilcikan ahalina Gana dinka hawaii
cikin sadari na begana inda na boka koda murmushi ya zauna baya jiran furci na inna idan ce mai murya ma na kawai aka duba koda ciki da akwai gwaran ciya ba ta kai ba kai fassara ta gamuni ba zai sa ta kai shi ba ba ko bai ga mai uzuri ba koda ruwan sama na duka na zai fahimci guni na koda gaba na ko baya bayyar da in yi baki ba koda da harshe ko nuni ai zai fahimci batuna kai ba ni duk uzuri na to kun ji wanda nake nema a cikin kuna yi bayani in dai akwai shi mun nuni ko za ni samu sukuni Padung gushe ba ina ne ma ko kauyuka ko birni ko zan gushe uzuri da aboki na gari aka alfahari mi na gari kuma tantance aboki kardan fada hadari Daga sifa ta aboki za a ga ko ka ci gari a kai